yanzu in na ga muku wasu rikita da na tara a kurkuku din wala da ku sha mamaki, wani abu sai kai kuka da idanunka. Akwai yaron da na ga yana wucewa, wannan mafi karanci zan ba ko samun ba abun nan ne wajen su ba, yayi baki kirin yaron nan kayansa ya yayyage, shi yake kawo, yana kitchen ne yana aiki, ya kawo abinci ma waɗansu yan prison din, sai na kira shi na tambaye shi, kai a ina kake aiki? ce a kitchen. Tun yaushe kake nan? Ya ce yana da kusan shekara guda da rabi yanzu. Shekara guda da rabi? Eh. Wani kotu kake zuwa? Ya ce an kai shi kotun magistrate. Yanzu kuna zuwa? Ya ce a'a, shi tun da aka kai shi sau ɗaya ba sake mai da shi ba. Kuma laifin ma ba da ake tuhumansa da shi, in laifin ne ma magistrate bai da iko a dokan ƙasar nan ya hukunci. Wai abin da suke kai ka ajiya. In aka kai ka ajiya, an ka gama wannan ajiyan ko wata uku, daga nan akai ka alƙalin da zai maka hukunci shine high court. Haka fa ake a doka. Majistare ba zai maka hukunci ba, babu, amma sai a ce ajiye ka, in yaje zai tura ka kurkuku, sai ka ci wata uku tukuna sosai, sai to sai kai ka inda kotun da take da dama ta maka hukunci shine high court. To shi wannan yaro an kai shi majistare sau daya, kai shi wata uku ta wuce, shida ta wuce, shekara ta wuce, file ɗinsa ba a san inda yake ba. To amma abun mamaki, kun san me laifinsa? Na tabbace me laifinka? Ai na yi bincike a kansa da 'yan garin su wanda suke wurin. Ya ce wata rana ya fito gona ne, abin tausayi. Ya fito gona sai ya samu irin burbuɗen aluminium na waya na wuta. Ashe irin vandalizers ɗin nan sun zo sun yanki wayan wutar lantarki sun tafi. Wajen da suke ɗaɗɗaura suke yin kasu ɗaurewa sai suka bar 'yan guntaye. Shi kuma da ya ɗauko na 'yan gunta sai kai bola jari. 'Yan gunta tsoro ne ba. Wayan kan me yau an tafi da ita ya kawai, shi bai sani ba dan gurgu. Ashe ana neman wanda suke wani abu kawai, da aka zo aka samu sai aka kama shi. Kun san nawa ya sayar? Naira 900 ne ma, bai kai naira 1000 ba. Billahi naira 900. Kun ga abin da bai kai naira 1000 ba, ya shekara guda da rabi ba amma kai shi kutu ba, kuma ranan kai shi ba. Abin da bai kai naira 1000 ba, amma ga wanda suka ci biliyoyi suna nan, an san su kuma suna. To sai na dauke shi, sai na je wajen gidan shugaban prison na gabatar da shi, na ce masa ga wannan, ga abin da ya mun bayani, halin da yake ciki. Sai ce to malam, ni ba yadda zan yi, mu ajiya ake kawo mana. Haka ne mana, gaskiya ya faɗa. Ya ce mu ajiya ake kawo mana da takarda, in an tashi ya zo a sake karɓan ajiyan da takarda. A to ni ma an kai ajiya ta, ko abin da faɗa haka ne, ni ma an kai da takarda a ajiye ni, da aka ba da beli na aka kawo takarda za su karɓi ajiyarsu. Mujirmai. Gane ba ne. Ya ce malam wallahi ni ba abin da zan yi wani shari'a, abin da zan yi kawai a guda shine akwai wasu kofas irin masu hidima makasa ɗin nan, akwai lauyoyi a cikinsu, sun ce a samu kamar mutum 3. Mun yi magana yau, ce je suka gaya masa, ce a samu mutum 3 waɗanda suke da irin wannan kes, wadda kes ɗin kamar ya mutu yana nan suna zaune ba san yadda da'i ba, su za su je su kare su. To shine aka ɗauki sunansa aka rubuta cewa za a ba da wannan lauyoyin su je su nema masa haƙƙinsa, ko a masa hukunci ko a sake shi. Kaji akan naira 900, bai kai 1000 ba. Yana ta dafa abinci, ya yi bakin kirin zafin wutan kicin ɗin ta mai da shi bulok, wadda inda biyan sa za a yi miliyan guda ba za ta biya shi ba. Ba za ta biya shi. To ina za mu je da irin waɗannan abubuwa da Allah. Wadda laifin bai wuce ma ɗan wannan gutsotsoro ɗin, in aka kawo maka alƙali a ce mata bari a ɗan maka ɗan bulala don a koya maka hankali, in kaga irin waɗannan abubuwa kar ka ɗauka. Ba shi kenan ba masa bulala a 15 a sallame shi kenan ce. To an tashi an kai shi. Kira guda da to ai baban masa hukunci ba, yana fa jira ne, yana jira shira ne, kuma ba ranan zuwa din. Da ma yana zuwa mana. Shi ma shi alƙalin ba da kai shi babba.